Ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO ta ɗauki matakai tsaurara akalla 7 kan sojojin juyin mulki a Nijar. Yayin taron da ƙungiyar ta gudanar a birnin tarayyar Najeriya Abuja a ranar 30 ga watan Juyakin 2023 ta ce ta yi watsi da ajiye aikin Mohamed Bazoum. Ƙungiyar ta ECOWAS ta ce Bazoum ne halattaccen shugaban ƙasar Nijar, yayin da ƙungiyar ta ƙara da cewa ta ba wa sojojin wa'adin mako ɗaya domin mayar da mulkin. Haka zalika ƙungiyar ta yi barazanar ɗaukar matakin soja a kansu idan suka ƙi mayar da mulkin zuwa ga farar hula. Ƙungiyar ta ce za ta gudanar da taron gaggawa na hafsoshin tsaron ƙasashen. Ƙasashen ƙungiyar sun rufe iyakokinsu na sama da na ƙasa ga ƙasar Nijar. Ƙungiyar ECOWAS ta ƙara da barazanar ƙwace ƙadarorin Nijar da ke a ƙasashenta. Amma ECOWAS ta turo shugaban mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby a matsayin mai shiga tsakankanin sojojin juyin mulkin da kuma ECOWAS. General Salifu Modi ne ya tarbe shi a filin sauka da tashin jirgi na Diore Hamani da ke a birnin Yamai.